Assalamu alaikum jama'a, barkan da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin. Yau na dawo muku da wani sabon tsari ne wanda na tabbata wannan da gaske ne kuma suna bayarwa, wanda kuna yin rajista da su za su baka naira 4,000 nan take, wanda kuma za ku yi tax nasu sannan kuma su baku kowace rana dai daga ɗari zuwa sama, wanda yana kaiwa 5,000 za ku yi withdraw kuma ran da kuka yi withdraw a ranar zai shigo. Kuma wannan sabo ne wanda aka fara shi kamar jiya da ya wuce. Da farko zan ajiye muku link din, bayan kun shigo link din tare zai shigo da ku nan wajen, daga nan a nan sama sai ku sa password naku. Da farko ku sa username naku ya kasance suna ɗaya ne, sai kuma na biyu ku sa wato password naku kuma dai yaya ne guda 6 zuwa sama, sai kuma transaction password. Idan kuna so za ku iya saka su daban-daban da password din da transaction daban-daban guda 6, sai kuma nan wajen phone number ku, phone number da kuke so ku saka, daga nan kawai sai ku taɓa alamar submit. Ni da yake na riga da na register sai in yi login domin in shigo website nawa. Bari network din nawa ya kawo. Da yake ni zan yi login shine ya kasance direct ma ya shigo da ni cikin account nawa. To kamar yadda kuke ganin nan shine cikin dashboard ɗina. Idan muka danna alaman menu, din nan zan nuna muku komai nawa. Kun ga nan wajen da farko ga 4,000 da ake bayarwa nan take wanda kana register, sai kuma ga wanda idan kai tax nashi a nan wajen zai zo ya zauna. To da farko bayan kun yi register ya shigo da ku cikin dashboard, abin da za ku fara shi ne kawai sai ku taho direct ku danna alaman menu, sai ku shiga tax hall. Kuna shiga tax hall kuwa gashi inda zai kawo ku nan take, sai ku taɓa alamar review tax a nan wajen. Review tax. Sai mu danji ya gama irin irgawan da zai yi. Yawwa. To kun ga yanzu ya kawo mu nan wajen, sai mu sauko ƙasa, taɓa alaman order dai a nan wajen order submitted. Sai mu dan jira shi ma ya gama. Yawwa bayan ya gama kawai sai mu taɓa close. Shikenan gashi mun riga da mun yi. Mun samu guda 3 ma kawai muka yi, amma a kullum guda 10 za ku yi. Gashi yanzu ni ina da wato naira 57. To sai mu ƙara yin receipt tax nan. Shi ma dai haka order submit. So hakan shi ne tallan irin nasu. Bayan haka mun yi wannan kenan, to sai mu koma baya. Akwai abin da nake so in nuna muku. Tunda akwai irin abubuwan da baku gane ba, za ku iya zuwa nan wajen wato newbie help ne. Da kuka shiga ciki za ku kalli irin abubuwan da kuke so da kuma irin withdrawal time da dai sauransu gaba ɗaya. Ni dai a iya binciken da na mishi na tabbatar da wannan na gaske ne. Kuma idan kuna so za ku yi recharging nashi, za ku iya yin kuma inviting da mutane, domin inviting din mutane shi ma za ku iya samun kudade da dama kuma cikin sauri za ku iya samun shi. Kuma wannan shi sabo ne wanda aka buɗe shi bai wuce jiya nan ba, on 4 date. Ga wajen withdrawal, ga wajen recharge nashi, za ku iya shiga ku yi recharging nashi shi ma daga 5,000 zuwa sama dai. Haka za ku yi amfani da shi.
wanda suka ce da zarar lokacin da kuka yi wannan shine a lokacin kuɗin naku zai shigo. Wanda kuna shiga cikin wajen recharging kun ga yadda tsarin nasu yake, za ku iya sakawa daga 5,000 sai 10,000 dubu haka dai zuwa sama. Kuma abin farin cikin ma shine idan kuka saka wannan kuɗin to su ma akwai tax ɗin da suke bayarwa na recharging da kai. Idan ka yi recharging na naira 5,000 to akwai revenue wanda suke bayarwa na kuɗin da suke sakawa cikin account mutum. Bara mu shiga in nuna muku. Kun ga da a nan wajen sun nuna abin da suke sakawa cikin account, wanda idan kuka saka naira 2,000 to suna bada 10,000 ne. Daga dai 1,000 idan kuka saka suna bada akwai point da suke bayarwa shine